أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الراحمون يرحمهم الرحمن. قال تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. يا همة الشيء اهدني لنا بهذا المعذر وابتعدفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan rana ta Juma'a 17 ga watan Ramadana hijira annabi 1447 wanda ya daidai da 7 ga watan 3 miladiya 2026. A yau in Allah ya yadda za mu tashi akan wannan aya da malam ya karanta inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim. Ma kana lillazi an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. Allah madaukin sarki ce bai kamata ba ga annabi ya zamo har ya fara magana akan tattalar yan bursunan yaƙi, ma'ana tun kafin a ce musulunci ya yi ƙarfi ya kafu a ce kuma an fara tattalin maganan bursunan yaƙi. To da dai a ce a bari har sai an kafu a ƙasa, ma'ana an samu rinjaye an samu ƙarfi a gwamnati, to sannan a fara maganar ya za a yi da a aje bayi ko a yake bayi ko a yanshi kuɗi ko a yi wani abu. An ji cewa lokacin da aka kama waɗannan ainihin bursunan yaƙi a wurin yaƙin Badar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shawarci mashawartansa waɗanda yake yin shawara da su. Daga ciki akwai sayyidina Abubakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya hore mashi mashawarta guda 4, 2 a sama 2 a ƙasa. 2 na sama shine mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu. 2 a ƙasa kuma sayyidina Abubakar da sayyidina Umar. Su ne mashawartan shi. Duk abin da ya so ya shawara a kai to ya kan yi shawara da waɗancan ko kuma ya zo ya shawara da waɗannan na ƙasa. To lokacin da aka kama su waɗannan ainihin bursunan yaƙi mutum 70, bayan an kashe gaggan ƙwarai shawa mutum 70, aka kama 70. To ya za a yi da su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira majalisar shura aka zo aka zauna, amma waɗannan biyun su ne wanda aka ji ra'ayinsu a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sayyidina Abubakar menene ra'ayinsa dangane da maganar wayannan kuyan bayi da aka kama. Sai na Abubakar ya ce ba wani za a so ba, cikin gida yana na abu a kofi sai a ɗauko shi.
ya za a yi me ya kamata a yi da su. An taru mutane sun taru bayan sallah asuba sai annabi ya fito sai ya shawarce su game da su. Shi ƙara mata kuluna ya bula'i me za ku ce game da su wa'annan. Ƙara abubakar sai na abokai ce ha bula'i iyaluka, su wa'annan mutane ne da aka kama duka 'yan uwanka ne, ma'akufurihim tare da kafircin su dai, amma dai duka ƙurayshawa ne 'yan maka ne duk 'yan uwan juna ne, 'yan uwan juna ne. Ya ce to ya za a yi da su. Ya ce shi sai na abubakar ya ce to la tattulo kada a kashe su hannu sabilu a kyale su wa kashe minu shay'an min al-mali sai a anshi wani abu a wurinsu na fansa. Sai a anshi wani abu a wurinsu na fansa maimakon a kashe su. Wannan fansar da aka ansa shikenan sai a sai makamai a kuma ƙara guzuri na yaƙi da shirye-shiryen da za a yi gaba in wani yaƙin ya taso. Shi wannan fahimta shi kenan kuma ra'ayinsa kenan sai na abubakar. Wa ƙara da umar sai ce wa umaru mata ƙulu. Ƙara umar sai na umar ya ce haƙula'i ra'asar kubul. Kaga wa'annan dinnan da muka kama nan su ne asalin kafirci, su ne asalin kafirci. In kutila haƙula'i idan aka kashe wa'annan la tara ala wajhi al-ardi man yukazzibuka, ba za ka ƙara samun wani a bayan ƙasa wanda zai zo ya ƙaryata ka ba. Duk in muka kashe su to an huta, ba wani wanda zai ƙara zuwa ya ƙaryata annabi Muhammad ba a da yau bayan wannan. Bayan wannan makari minal mali makari minal ana addinin ƙwaraba ya ce a cikin sunan akwai 'yan uwana wanda ni sun fi kusa da ni. Haka nan kuma makara abubakar ma ali taimin akwai ƙabilar bani taimin ƙabilar su sai na abubakar su ma akwai su a ciki. Makarin aliyu kuma haka akwai waɗanda su ma 'yan uwan su sai na aliyu ne min bani hashim 'yan uwan annabi kenan su ma akwai su a ciki. Sai na umar ya ce na ƙitilo mu kashe su an akirin har zuwa na ƙarshen su. To har zuwa na ƙarshen su duk mu kashe su. Iza qatalna haula in muka kashe wa'annan to la yabqa ala wajhi al-ardi man yu'adika wanda zai ƙara yin gaba da kai to ba za a samu ba. Aw yakfur bika ko ya kafirce maka. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ra'ayin sayyidina abubakar kuma ya ji ra'ayin sayyidina umar, ya ji ra'ayin sayyidina umar. Shi kenan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin gida. Zai shiga cikin gida lokaci kaɗan fasarar nasu ya taƙawwaluna ba'aru ya ƙuluna sai jama'a tunda annabi ya fita to sai kowa ya samu bakin magana. Wa'annan su goyi bayan abubakar, wa'annan su goyi bayan umar, wannan su goyi bayan abubakar, wa'annan su goyi bayan umar. Kowa na faɗin albarkacin bakin shi, kowa na faɗi. Ra'a abubakar wa ba'alum ya ƙuluna sai ya taɓa ra'ayin umar. Wasu kuma ce a'a zai bi ra'ayin abubakar, wasu kuma ce zai bi ra'ayin umar. To haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam
wa ƙala sai ce innal muminu lallai mumini layi-layyina kalbahu zuciyarsa takan yi taushi shi mumini zuciyar shi takan yi taushi min labanin fiye da nono taushin nono in an taba shi haka irin santsin shi to zuciyar mumini takan yi taushi fiye da nono kazalika abubakar to wannan matsayi ne irin na abu sayin na abubakar shi zuciyar shi mai taushi ce fa misalika misal isa ya ce misalin ka misalin annabi isa alaihi salatu wassalam kala annabi isa ne da mutanensa suka saba ma Allah ya jirke su zai musu hukunci kala sai ya ce in tu'azzibu fa innahum ibaduka in kai masa azaba saboda saba maka da suka yi to su dama su ne bayan ka ne wa in taghfir lahum in kuma ka gafarta masu fa innaka antal azizul hakim domin kai mabuwayi ne kuma mai hikima kaga a nan wurin ya nuna da da za a yi masu abuwar a yafe masu yafi shi ya fi son haka wa masulika ibrahim kuma kai misalin ka abokan misalin annabi ibrahim alaihi salatu wassalam ƙala shi ma cewa yi faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim wanda dai ya bi mu to yana tare da mu wanda dai ya saba mana kuma to in ka ga dama Allah kai ghafurur rahim ne sai ka gafarta mashi wa innal imana liqawi qalbal mu'mini to shi ko imani yana karfafa zuciyar mumini ne hatta ya kunu ashadda min al-hijara har zuciyar ta zama ta fi dutse karfi zalika masal umar kenan wannan misalin umar ne misluka min al-anbiya'i misalin ka a cikin annabawa masal nuh kamar dai annabi nuh alaihi salatu wassalam kala annabi nuhu alaihi salatu wassalam da kafirai suka matse shi ya kira su zahiri da baɗini da fili da ɓoye su zo su ba da gaskiya da Allah su raki kullum sai ƙara kan garewa suke ce wala ta zidu da zalimi na illa tabara kiran nan bai ƙara masu ga irin matsayin umar kenan irin matsayin shi irin matsayin sai na umar wa kala musa annabi musa ya ce canza wannan gaskiya wa kala musa annabi musa shi ma ya ce rabbana adimis ala amwalihim Allah ka shafe dukiyoyinsu wa shidid ala qulubihim kuma ka tsananta ka sa tsanani a cikin zukatansu wala yu'minuna Allah kakka ba su kuma su ba da gaskiya shi da ake nema a ba da gaskiya to amma ya yi zafi saboda ya yi su ma abin ya ci to shi ma ya aika masa da irin wannan bai kuma kware ba sai na abubakar baya ba amma ya kawo misalan kowanne da annabawa guda biyu shi sai na abubakar ya kawo a misali da annabi isa da annabi ibrahim suke da hali mai taushi irin na sai na abubakar shi kuma sai na umar da irin halin annabi nuhu da irin annabi musa masu tsafi ne su kuma da su kuma sun yi daidai da hali irin na sai na umar to duk annabi ya ji ya ba da wannan shaida duka ya shiji kowa kaga ya faɗi irin halinsa da irin wanda ya kama da shi a cikin annabawan Allah to saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma yanzu ana jiran a ga to ina umarni yanzu ya za a yi tunda an ji kowa an ji ra'ayin shi ko kowa an ba shi shaida ta irin wanda yake koyi da shi cikin annabawa ثم استقبل الكفار وقال يا أيها النتني لا يخرج أحد منكم
illa iza da fa'a li 20 uqiyatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama gaya musu wannan, ya gama faɗin wannan hukunce sai to amma shi ra'ayinsa ya goyi bayan sayyidina Abubakar cewa kar a kashe su, a anshi fansa shi kenan ya tara ta ga kowa da kowa ya gaya musu kawai sha wanda aka kama din ga musu to ba za a saki ko ɗaya daga cikinsu ba. Sauran mutanen Makka wanda ba 'yan uwan shi 'yan kabilar shi ba sai sun ba da ƙungiya ta zinari guda 20, to sannan wanda ya ba da wannan za a sake shi. Illa bani Hashim, amma banda bani Hashim, su bani Hashim 'yan uwan Annabi Muhammadu su ya ce ba za ya sake su ba sai kowa ya ba da ƙungiya 40 minar zahabi, ninkin wa'ancan kenan. Dan ma ka a ce ya kyautata ma 'yan uwan shi, ya fare ma wanda ba 'yan uwan shi ya tsananta masu, to sai ya tsananta ma 'yan uwan shi ya sauƙaƙa ma wanda ba 'yan uwan shi ba, saboda adalci irin na Annabi. To a daidai wannan lokacin akwai Abbas bin Abdul Muttalib, wan baban Annabi ne, kaga baba ne wurin shi ke, kawun shi ne. To shi ma yana ciki a lokacin bai musulunta ba. Sai shi Abbas sai ya ce, ana ala fida'i, to ni dai a game da fansata da zan bada, wa fida'u man huna, da kuma fansar da duk wanda yake a nan wani min bani Hashim, daga cikin bani Hashim, wa qad ukhiza minni 100 dirhami, shi a an shi dirhami 200, kusan rabin abin da aka ce zai bada kenan, saboda ya nuna shi ɗan gida ne kuma shi uba ne, duk da ya bai musulunta ba a lokacin. Ya ce to shi da duk bani Hashim da aka tsawara masu nan, to dirhami 200 za su bada. Dirhami 200 shi ne rabin wancan ƙungiyar 200 ma masala. A'a, almalul lazi kunta tunfiquhu ala a'da'illahi li yuharibuni, ai dukiyar da kuke sawa ku ba makiya Allah su su yaƙe ni, ai ta wannan yawa. Kuke kashe kuɗi don a yaƙe ni, ku ɗau mutane ku ba su dukiya don su su yaƙe ni, ai ta wannan yawa. Saboda haka yanzu ba magana gida, ai da ba ku tuna da gidan ba, kuke hayan mutane ku je ku biya su don su yaƙe ni. Saboda haka ba wannan magana, yadda aka tsara nan a biya. Sannan kuma shi Abbas ya ce bai da kuɗi, to ashe lokacin da zai taho gida ya kirawo matarsa, ya cika wata tukunya da kuɗi zinari, ya cika ta da kuɗi, ya kai bayi aka gina ƙasa aka rufe. Ya kira mata ya nuna mata ya ce to nan ne na binne kuɗina, za mu tafi yaƙin Muhammadu, in mun dawo to za mu tono kuɗinmu mu ci gaba da kashewa lafiya. In kuma an yi can an kashe mu a can, to kin ga inda muka binne, sai ki zo ki tone ku je ku ci gaba da hidima. To ya yi haka ya baro, amma ba wanda ya sani daga shi sai matar shi sai ko Allah. To ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga gaibi kenan. Suna Makka bar shi kuma suna Madina. Sanda zai fito gidan yayi wannan, ya binne kuɗin, ya kamo hanya ya tafi, ya gaya mata haka. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ci gaba da gashewa, in kuma an kashe ka ta cire ta ci gaba da gashewa, ba haka ka faɗi da kai da matarka ba. Sai sun koyar da kai, ce mana Allah maka haza, kai ko ba ya sanar da kai wannan Muhammadu? Ya ce Allah na ne ya sanar da ni. To daga nan shi Abbas sai zuciyar shi ta kare. Tun daga wannan da aka yi sai ya ji kuma kawai zuciyar shi ta karaya. To shi dai bai dawo maka ba sai da ya musulunta. Ya musulunta tun a Badar ɗin, kafin ma a dawo Madina, a zo gida Madina. To haka aka yi da shi. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa fansa. Aka ce to waɗanda kuma su ba su da kuɗi, to
to za su koya ma yaran Madina karatu da rubutu irin na ajami ai alif ba ta ca ba wai musulunci ba ne ya kawo, tun ba musulunci akwai su, ai kalmomi ne na kirga ne, karatu ne na larabci, saboda haka huruful hijaiya dama ake ce musu, ba wai musulunci ba ne ya kawo su, an dai gina musulunci ne a kansu, an rubuta alkur'ani ne da su. Dama can tun kafin musulunci ai akwai rubutu da karatu da ake yi, da aka zo rubuta yarjejeniya ta abin nan sulhul biya ba rubutawa aka yi ba, ai rubutawa aka yi lokacin kosan nan ne ba daɗewa da aiko manzan Allah, saboda haka aka ce to wannan duk bai ko kwabo, dama dai ai duk sun san su, wanda ma ke da kuɗin sun san shi, wanda bai da shi tun da tara aka tashi, ce to wanda duk bai da kuɗi to a tara mai yaran Madina mutum 10 ƙananan yara a mai aji ya je ci gaba da koya masu wannan karatun da rubutu, in suka iya to shi kenan, in ya ji daɗin zama an mai kyakkyawan mu'amala yanzu ma ya zai musulunta ya musulunta, in kuma zuciyar shi na nan tsaye dai zai koma maka ya ci gaba da kafirci to ya tafi, inda ya koya ma yara 10 an sallame shi to haka aka yi aka ci fansa, aka anshi fansa wa'inda aka anshi fansa wanda ba su da kuɗi aka je aka kirga masu yara aka ba su ka ci gaba, za a baka abinci a baka abin sha a baka komai ka koya kai ta koya masu har su iya, idan suka fahimci karatun to shi kenan sai a sallame ka kai kuma kai ta tahiya. Wani daga nan bai tayi ba kawai shi kenan sai ji daɗin zama sai bi manzan Allah, wani ko zuciya da nan kyan da ya gama aka sallame shi dole sai ya koma maka ya ci gaba da kafirci. Nan a dawowa wannan yakin Badar da irin abubuwan da suka gudana a wurin yakin Badar. Waje da Abubakar ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a yabkiyani fasallim alaihima faqala ma yabki kuma sakata an sai suka yi shiru. Kala a kabirni ma yabki kuma ya Rasulallah, menene ya sa ku kuka? Wai same su na kuka, ya tambaye su lafiya me kuke mu kuka, suka yi shiru da yanzu. Ya ce to su faɗa mai me yake sa su kuka. Rasulullah anta wa sahibuka da kai da abokinka inna atani buka'an bakaitu ma'akuma, to ni ma an kukan ya zo sai in zauna in kama kukan tare da ku, wa illa tabakiyat, to in ba haka ba to sai ku ta yin kukan kawai ni kadai, ko kuma ni ma an kama kukan mai ta yi tare. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya ce mashi law nazala azaban ma naja minhu illa anta yan yakuna lahu usra hatta yuskina fil ard. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi muna kuka ne idan a ce azaba za ta sauko mana baki daya to ma na ja illa anta, ba wanda zai tsira a cikin mu sai kai Umar, allazi asharta bihi al'ams, da irin abin da ka ba mu misali da shi a jiya, wallazi kana yardallahu tabaraka wa ta'ala, wanda shi ne ra'ayinka nan da ka faɗi jiya na cewa duk a kashe mutanen nan kar a anshi fansa, mu tsawata masu mu tsorata don wani gobe ba zai hito ba, in mun kashe duk waɗannan su ba, masu gaya ma annabi maganganu ko masu faɗi ma annabi irin abin da suka ga dama, da ba a samu sauran irinsu ba. Duk da cewa mashi'ar Allah ta riga ta gudana akan cewa sai hakan ta faru, to amma dai abin da suke kuka ga Allah bai goyi bayan ra'ayinsu ba, ya goyi bayan Umar. Suna ta kuka sai da Umar ya shigo, ce abin da muke kuka kenan, da a ce azaba za ta sauko mana saboda abin da muka yi, to da kai kaɗai za ka tsira, domin kai ka ba da shawarar da Allah ya goyi bayan ta. Ya ce turidu
ardar duniya shi kenan yanzu kun koma kuna sha'awar rayuwar duniya, kayan duniya, hajar. Lalle Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Haza mansukhun, wannan hukuncin shafaffe ne bi qawlihi, inda aya ta sauka a gaba, wa in ma mannan ba'du wa in ma fida, cewa ko dai mu sake su mai masu baiwa nan gaba sa amfane mu, ko kuma mu anshi fansa a hannunsu, to duk a kashe su. Amma tun da Allah maɗaukin sarki ya saukar da wannan, to shine da uzurin da aka yi masu. laula kitabun min Allah sabaka lamassakum fi ma akastum azabun alim, to da azaba mai tsanani ta sauka gare ku. Nan fa irin fadin nan dutse ne sai a je a dora sama, sai a je a dora sama. Idan aka dora a sama, ana nan kawai sai wuta ta taso, ko sai a ga wuta ta taso babba sai ta cinye duk abin da aka tara, duk dukiyar kafiran da zinari da azurfar da sutura da abincin duk da aka ɗauko, ko sai wuta ta cinye. Kafin ba a gama yakin, in kuka yi nasara ko kun ci galabar su, kun yi masu warwas, to duk wanda ya zo ya iske gawa ya cire zobban na zinari ne da munduwa, abun hannu maza, abun hannu mata, abun hannu. Duk wanda ya cire da takobin ya cire, duk wani ado na zinari da ke jikin mamacin ka cire, to shi wannan iske shi ka ciccire kayan adon shi da takobin shi da silken shi da kayan adon shi da ya sa da na wuya da na hannu. In za su ado suke yi sa kaya masu tsada su tafi, da abin kiɗe-kiɗe da abin dafa giya da waye da mata wanda za a yi ta masu kiɗa suna rawa, an ci nasara kenan, sai a zo a yi fati. To in an samu duk irin wannan, in ka kashe kafiri, to duk kayan jikin shi na kawa to sai ka ciccire, to wannan su naka ne. Saura ko da aka je aka kwakwaso a gidajensu da dukiyarsu, to ita ce ganima. Aka zo kuma sai a zo a aje a kasa kuma tun anan ma an halatta idan mutum ya ga wani abu da yake sha'awar ya ci. Misali kamar an je wani gida an samu tukunya an cika da nama an dafa, amma duk an kashe mutanen gidan ko an tarwatsa su, to aka ɗauko wannan nama aka zo aka aje, kafin a zo rabo wanda ke da sha'awa zai iya zuwa ya ci. Sani kamar a ce an zo da su yalo su ayaba su waye an zube, kafin a raba in kana da sha'awar ci za ka iya ɗauka ɗaya biyu ka ci, wannan duk ba kowa, duk an halatta. To sannan kuma sai a zo a raba har da bayin a karkasa a sa su cikin kaso wanda rabon shi faɗa a cikin bayi sai ya samu har da bayi, ga dukiya ga abinci kuma ga bayi duk a cikin kaso. To wannan su shine ganima, sai a raba. Sannan a wajen raba ganiman nan, doki yana da ya ga mutum kima a wajen ganimas. Idan mai mutum ya je yaƙi da doki, to an zo rabon ganima kashi 3 zai fasa, kashi 2 na dokin, kashi 1 na shi, saboda mahimmancin doki a cikin sha'anin yaƙi. Doki in ya samu tirenin, to kafin kai na kan dokin ka kashe kafuri, shi dokin ya kashe shi. Kuma in ya biyo ta baya zai ma illa, in dokin ya hange shi sai ya matse ya mai kafa, shi ma kan ya kawo inda zai ma illa, dokin sai mai kafa ya kashe shi. Kuma kana ganin ana yaƙi yana miƙewa ya rini, to in ya rini in kana ƙasa da shi sai dawo kanka, sai danna ka ƙasa kuma ya tattaka ka, kaga ya rubutar da shi mai yin yaƙin kenan. To so haka in doki ya samu tirenin, to yana yin aiki sosai a wurin yaƙi. Saboda haka ya sa ma aka ware mashi kaso 2 nashi na kai shi, sannan kuma kaso 1 na mai doki. Haka ƙa'idar ya kasan ganima take. To mu Allah maɗaukin sarki ya halatta mana cin wannan ganima, ya halatta. Sauran annabawa kuwa to ba wanda aka halatta mawa. Allah maɗaukin, annabi sallallahu alaihi wasallam kawo na hadisi ya ce
uquditu hamsan lam yuqdahunna ahadan qabli, an bani abubuwa guda 5 wanda ba wani annabi da aka taɓa ba irinsu. Abubuwa guda 5 ga sunan shehu ya kawo su. Ya ce nusurtu bin ru'ubi, an taimake ni da razani masiratu shahari tsawon wata guda. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai kai yaƙi giwa za a je a yaƙi da su, an kai wasu takarda sun maido da mummunan magana, sun ce in an isa a zo a haɗu ba za su miƙa wuya ba. To dama haka ake yi, in za a aika risala sai annabi ya rubuta takarda, ya sa a rubuta, sakatarorin shi irin sayyidina Ali da sauran masu mai rubutu ya sa a rubuta a aika zuwa ga min Muhammadu Rasulullahi ila wani sarkin gari kaza, wannan wasiƙa da ka gani zuwa gare ka abin nufi aslim taslim, ka musulunta ka zauna lafiya. Wa illa in ko kaki to alaika alisiyi, to da irin ma'ana to ga yaƙi nan a kanka, ga yaƙi nan a kanka. Saboda haka sai a saurari me zai dawo da amsa. Wani in ya ji tsoro Allah ya saka musu shirya to duk sai su firgita. Dama kafin daga lokacin da annabi ya aika takardar kafin zuwa wata ɗaya duk sun sakwarkwace, sun sassake gwiwawunsu, duk sun yi tibis. Duk wani mai ƙarfi da mai wani shiri duk sun sa surare. Ko da annabi zai zo a yaƙin da an zo fafafafa kawai shi kenan sai a kakkaɓe su a wuce. To annabi ya ce Allah ya taimake ni da irin wannan barazanar razani, firgita abokan gaba tun kan mu je inda suke da tafiyar wata ɗaya. Da an zo kawai shi kenan sai ƙara shi. Da an zo sai ƙara shi. Waje ila tiliyar ardu masjidan, kuma annabi ya ce Allah ya sanya mun ƙasa ta zamo masallaci wadda huran kuma ta zamo mai tsarki. Fa ayyuma rajulun min ummati adraktu salat, duk inda sallah ta riske mutum daga cikin al'ummata fal yusalli, sai ya yi sallah a ƙasa. In dai ba najasa ya gani a wurin ba, in najasa ce sai ya matsa gehe sai ya sallar shi a ƙasa. Sannan in ya zo yin alwala ya rasa ruwa sai ya yi da ƙasa. Sannan in ya je bayi ya rasa ruwan wankewa sai ya ɗau hoge guda 3 ko dutse guda 3 ko tsinke guda 3 ya katse ya jefar shi kenan. Ko da ya samu ruwa sai in ya ga dama ya yi da ruwa. Wannan katsewar da ya so 3 nan ya wadatar da shi. Kaga kayi tsarki da ƙasa, kayi alwala da ƙasa, kuma kayi sallah a ƙasa. Allah a nan kaɗai aka hore ma ƙasa, amma duk sauran al'ummatai ba wanda aka hore ma ƙasa, banda kuma horewar ruwa. Su zamanin annabi Ibrahim su kuma a hore masu ruwa ba. In najasa ta taɓa kayanka sai dai ka yanki, in jikinka ta taɓa sai ka sa tsingawo kai ta guga har sai ya yi jini. Ba a hore masu ruwa ba, to muku kaga an hore mana ruwa ko an hore mana ƙasa, mu al'umma annabi Muhammad. Ya ce to an hore mun wannan. Ya ce wurin liyar gana'im, kuma an halatta mun ganima. Wannan maganar ganima da muka gama yi an halatta mu. Walam tahilla li ahadin qabli, ba wani annabi wanda aka halatta mu cin ganima kafin mu. Wa ɗaitu shafa'ata, kuma sannan an bani ceto. Wa kana nabiyyun yub'asu ila qaumi, wani annabin wurin mutanensa kawai ake aiko shi, jama'a su 'yan gidansu 'yan uwan shi, kan bakin nan ake aiko shi. wa istu ni ilan nas, ni ko an aiko ni ne ga dukkan mutane baki ɗaya, amatan baki ɗaya. To ba ma mutane ba, mutane da aljannu, ko kuma dukkan alam, duk halitta Allah ya aiko annabi zuwa gare ta.
ga dabbobi nan suna ta ba da gaskiya da annabi, ga itatuwa na ta ba da gaskiya da annabi, ga ƙwari ga tsuntsaye ga duwatsu suna ta ba da gaskiya da annabi. Ahlul adiyan waɗansu masu abu na addinoni gairar islam wanda ba na musulunci ba, laisa lahum an yaqudu sallu su dawo su sallah a inda ba in sai dai illa fi kana isihim sai a cikin cocinsu. Duk sauran wasu masu addini ba su yin sallah ba su yin ibadarsu a ko'ina sai a cikin coci. Ni ko ina ka gani kai sallah kawai, inda ba na jisa ka gani a wurin ba. Kai sallah ko kan dutse ko kan ƙasa ko a cikin ruwa, a cikin jirgin ruwa. A yi sallah a yi da masallatai a cikin jirgin ruwa, a kira sallah a yi jami'i a cikin jirgin ruwa ana ta tafiya. Duk Allah maɗaukin sarki ya hora wannan. To haka dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta faɗin waɗannan darajoji nashi da kyauta wanda Allah ya mashi a al'ummarsa wanda bai bi wani irin wannan kyautar ba. Saboda an zo akan maganar ganima ne yasa to annabi sallallahu alaihi wasallam wannan an sa wannan fansa da suka yi to ga yadda sakamakon ta ya kare. An yabi sayyidina Umar a kanta. Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa fakulu min maganin halalan ɗayyiban. Ku ci an kira ku ci abinda kuka samu na ganima ɗin nan, na ganimar yaƙi halalan ɗayyiban, halacce mai daɗi mai tsarki ku ci. Wattaqullaha kuma ku ji tsoron Allah, inna Allaha ghafurun, lallai Allah mai gafara ne, rahimun ko mai rahama ne. Ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lam Allahu fi qulubikum khayran yu'tikum khayran mimma ukidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. الله سبحانه وتعالى يا أيها النبي يا كيوانا النبي قل لمن في أيديكم كفدي ga waɗannan da suke hannun bursunin yakin nan da kuka kama aka ɗaɗɗaure aka sa su fanshi kawunansu, to ka gaya masu minar usara daga cikinsu daga cikinsu kulli man fi aydikum minar usara in ya alamin lahu fi qulubikum khairan, cewa abinda aka ansa a wurin kudin nan na fansa da kuka bada na fansa kai, to Allah madaukin sarki ya inda ya zukatan sun gyaru to ya san cewa akwai alhairi a cikin wannan abin da kuka bada din. Yu'tikum khairan mimma ukhiza, Allah zai maida muku da mafi yawan abin da kuka bada din. Ku yi haƙuri, Allah zai ninninka muku ya maida muku da fiye da abin da aka ansa a hannunku. Ukhiza minkum aka ansa a hannunku. من الفداء نفنسا أن يدعبه لكم ينن كامكم في الدنيا أنا الدنيا أنا شوكيا إشرن أنك كافن شكان كبو تكجي كده كذا أبن الله زيما الله زي نن كامك أنا الدنيا ويشبهكم في الآخرة سنكم الله من وجه سركي zai muku sakamako kuma a lahira. Bayan wannan kuma wa yaghfir lakum, kuma Allah zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai rahama ne. Ashe kaga su gobara titi, su da aka anshi banza a hannunsu to gobara titi
Allah zai ninninka masu kuma zai gafarta musu kuma zai yi masu abuwa ya yi masa rahama. Abubuwan da aka hansa hannunsu kanar Abbas ba da zalika ya ta haddasu. Abbas din nan dai amin annabin nan da aka yi ta wancan drama da shi, to sai da ya dawo makan ya koma makan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi shawara ya ce gaskiya ya ɓoye musulunci shi. Ya musulunta tun a Badar kan a komo ya musulunta, to amma yana da dukiya mai yawa a Makka. Idan yanzu labari ya je masu cewa duk da babba ne a cikinsu, to in ya je masu a ya musulunta to za su wulaƙanta mai dukiyar shi, yi zama a yi waso su ko kuma a yi ƙone-ƙone duk a ƙone mai ita. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi shawara cewa to ya ɓoye musulunci shi ya koma Makka, amma ya ɓoye musulunci, ya ci gaba da yin musuluncin shi a ɓoye, ya sarrafa dukiyar shi, ya san yadda zai gyaggyara ta. Aiko wannan maganar da Allah ya cewa wanda duk aka anshi wani abu a hannun sannan su yi haƙuri, Allah ya gani kuma zai ninninka masu. To shi sai da Abbas shi ya fara faɗin wannan labarin. Ya ta haddasu bayan ya koma yake ba da labari ya kula yana cewa ana a aɗanin lahu khairun mimma ukiza. Allah ya bani fiye da abin da aka ansa a hannuna. Allah ya maida mun ya ninninka mun fiye da abin da aka ansa. Ya ce ukiza abin da aka ansa. Inna li 20 abdan. Ya ce yanzu a Makka ina da bawa ɗaiɗai guda 20. Kullum ya taraddadu ila sha bi tijarati. Dukkansu ya ba da kuɗi, kowa ya ba shi kaya, ana ta zuwa shan, kowa ya je ya ci kasuwa ya dawo ya sai abin da babu ya kai, ya so ya dawo a zo a yi balan a shi abin da za a ba shi kuma a sake tura shi. Da ko kafin a tayi bai da waɗannan, kaga maganar Allah ta tabbata, Allah ya ninninka musu. To haka ya zama, ya ce ra'asu mali aksar min 20,000, yanzu jari na ya fi 20,000. Jari na ya fi 20,000. Kana haza min mali falamma ji a mali a Bahrain, lokacin da ya je Bahrain da dukiyar tashi, wa huwa aksar malan otebi, shine mafi yawan dukiyar da ya je da shi a wurin, ya fi kowa kuɗi a wurin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabba fil masjidi jizabun zahabi hatta anna dina jalasu fi nahiyatin la yarawna allazina jalasu fi nahiyatin ukhra. Aka tara dukiya da aka yi cewa a kawo gudunmuwa, aka yi ta kawo zinarai, tudun su har ya shafe wanda ke can tsallake ma a ganin shi, saboda tudun zinarin da dukiyar da aka tara. To duk sun zama masu kuɗi, da an ce a kawo kawai sai a kawo. Ashe su gara da aka yi wannan fansan ma, tun daga addu'a nan ga alƙawari daga Allah kuma ya cika, sun samu wadata mai yawan gaske. To haka Allah maɗaukin sarki ya masu wannan tagomashi, ya ce falon ma a zinar fajir, lokacin da aka ba da dama cewa a kira sallah asuba a yi sallah, ijtama ahlul madinati kullan, duk mutanen madina sai suka fi masjidi a cikin masallaci. Wa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya fito wa qala yace la'allakum balagakum shay'un, an zo an tara dukiya ne za a bada hadiya. Sai annabi ya ga an zo an cika gari, an cika masallaci, gari ya cika. Ya ce annabi da ya fito ya ga taron jama'a da yawa, ya ce la'allakum balagakum shay'un tawaffadu alal masjid, shi yasa kuka yi ta gangami kuna ta cewa masallaci, mun ji labarin kaya sun sauka za a raba. Wakati salati subi, za a babbana ne a sallar asuba.
ma kana tilka adatun wanda ba al'adar ku bane ku zo ku cika masallaci da asuba. Kamar da yanzu a ji an ce wani masallaci za a bayar da zakka, an tara kuɗi masu yawa, duk wanda ya je za a bashi. Akwai jaggaba masallacin shi can a dutsen rene, duk da ya fara wannan zakkar to rayin cika yake da mutane da asuba ba, tun karfe 3 wani na can, wani ma can yake kwana amma in ba zakkar bace ko dutsen rene wani sai wuta bai je ba. To amma da asuba masallaci ya cika, unguwa ta cika, layi ya cika. To sannan a masallaci yake an ce 10,000 a cikin ambulan, wani 20,000 wani lokaci. To ribar sai da aka yi bar yan kungiya suka hana shi ci gaba da yin irin wannan, ko kuma mutane, amma dai an daina yin irin wannan. To amma da farko haka ya fara yi, kawai da an zo an yi sallah asuba ya ce to a rufe duk wanda ke ciki 20,000 ambulan, wasu 10,000. To wani labari ya basu, to ai kan ka ce wani abu wuri ya cika. To haka nan ma yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa labari ya je maku kenan, kun ji za a raba kaya, an zo ba al'adar ku bane ku zo ku cika masallaci irin haka ba. To amma dai haka aka yi, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su, aka raba wannan duke su. Dalilin maganar shine mutanen Makka sun yi kuɗi, sun yi arziki, din an ce a kawo kawai kawowa ake, badawa ake. Duk kowa ya yi kuɗi kamar yadda annabi ya masa alƙawarin, Allah ya masa alƙawarin za a ninninka masu nan, to an koninka ɗin duk sun zama masu kuɗi. Allah maɗaukin sarki ya ce in yuridu hiyanataka, wannan abin da aka yi masu na samun kuɗi, sun samu kuɗi, sun zama kicimomi, sun zama masu arziki, in suna nufin sun yaudare ka ne wai su ha'ince ka, su waɗannan bursunan yaƙi da aka ba su banza suka je kuma suka yi kuɗi, Allah ya ninninka masu. To idan suna nufin hiyanataka, sun ha'ince ka ne bima azharu min alqawl, na abin da suka faɗa na magana, sun faɗi abin da ke bakinsu daban amma abin da ke zuciyarsu daban. To in ma haka suka yi, ai ba kanka aka fara ba, faqad hanullah min qabl, ai sun taba ha'inta Allah kafin yanzu. Kabla da badar, kafin yakin badar din sun taba ha'inta Allah bil kubur da kafirci. Fa amkana minhum, sai ko yanzu Allah madaukin sarki ya baka nasara a kansu, ya maka sakamako a kansu, aka dammarar da su, aka kakkashe na kashewa, aka kama na kamawa. Wallahu alimun, Allah masani ne da kalkihi da irin halittarsa, duk kudurce-kudurcen da suka yi na cutarwa da kai ko wani abu su ha'ince ka, to Allah masani ne akan wannan, yana sane. Hakimu, kuma mai hikima ne fi sani'i a cikin aikinsa, mai hikima ne a cikin aikinsa. Innal lazina amanu, na to sadaqallahu al-azim wa balaga rasuluhu an-nabiyyu al-mustafa al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa maulana min ash-shahidin. Alhamdulillah, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna ilman. Allah ya ba mu albarka al-Qur'ani, sa al-Qur'ani ya cece mu. Allah ya gafarta dukkan zunubanmu, Allah ya shafa kurakuranmu. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu sakamakon shi, wanda muka yi kuskure kuma to Allah ya yafe mana kurakuranmu. Za mu kwana a nan, sai kuma gobe Allah ya kai mu sai mu tashi a wannan aya da za mu karanta. Da fatan Allah ya yi albarka a cikin dukkan lamuran. Alhamdulillah. Sai tambayoyi idan akwai masu tambayoyi. Wa alaikum assalam. Yadda ake salatul tasbihi. Salatul tasbihi. Na'am. Ita salatul tasbihi, dalilin wannan Abbas din nan ne da ake magana. To dalilin ta sauka. Dalilin ta Annabi sallallahu shi Annabi ya kira. Yace ya babana, ya Amina, bana gaya maka wata sallah ba wanda idan ka yi ta Allah zai gafarta maka zunubanka manya-manya da zunubanka ƙanana, da zunubanka wanda kai da mantuwa, da wanda kai da ganganci,
da wanda kai kana sane a farke, da wanda kai kana bacci, da wanda aka sa ka kai, da wanda kai ne ka sa kanka kai, duka ne yace duk zunubanka in kai wannan sallar Allah zai kankare masu. Wanda kai tsakaninka da Allah da wanda ke tsakaninka da mutane. Abbas ce a ɗana ga yamun mana wannan wace sallah ce? To shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai cewa to za ka yi kabbara, ka yi niyya, ka yi kabbara harama, to sai ka karanta fatiha a tsaye. In ka karanta fatiha ka karanta sura a tsaye, to daga nan sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 15 a tsaye. Sai ka lissafawa da ɗan yatsunka, in sakin hannu kake sai ka rika lankwashewa, in a haka kake kuma kana lissafawa da yatsunka saboda gudun mantuwa. 15 za ka yi a tsaye, kuma sai ka yi ruku'u. Idan ka yi ruku'u kuma kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10 a ruku'u. To kuma sai ka ɗaukako daga ruku'u sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, sai ka tsaya tsaye, sai ka yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Sannan sai ka tafi sujada. Idan ka yi sujada shi ma za ka yi sau 10. Sai ka ɗaukako ka zo ka zauna. In ka ɗaukako daga sujada ka zo ka zauna, to nan ma za ka yi sau 10. Sai ka koma sujada ta biyu, ita ma in ka yi sujada ta biyu ka yi sau 10. Yanzu sai miƙewa tsaye ko, to ba za ka miƙe tsaye ba, za ka ɗago, kai ba ka zauna ba, kai ba ka miƙe ba, za ka yi ɗagogo ba ka zauna ba, ba ka miƙe ba, a haka za ka tsaya ka yi sau 10. To sannan yin ka miƙe da Allahu akbar. To in ka miƙe sai ka karanta, ka gama raka'a ɗaya kenan, za ka samu tasbihin nan 75 a wannan da muka karanta yanzu. 75 za ka samu. To haka in ka tashi ka ƙara tashi tsaye na raka'a na biyu, to za ka yi 15 kamar yadda ka yi wancan, kamar dai na farkon. In ka yi ruku'u ka yi 10, in ka ɗaukako daga ruku'u ka yi 10, ka tsaya tsaye ka yi 10, in ka je sujada ta farko ka yi 10, in ka dawo ka zauna 10, in ka koma sujada ta biyu 10, sai kuma ka dawo ka zauna ka yi 10, sannan ka yi tahiya. Idan za ka raba tsakaninsu sai ka yi sallama, raka'a 4 ce. In za ka raba tsakaninsu sai ka yi sallama, in ko ba za ka raba tsakaninsu ba, to sai ka miƙe. Ka yi raka'a 2 yanzu kuma za ka shiga ka kawo wasu guda 2. In ka haɗa aka samu tasbihin ya kai 300, za ka samu tasbihin 300 ne. To wannan ita ce salatu tasbih, ita ce annabi ya gaya mai, ya ce to kuma wannan duk da aka ce za ta kankara wa'annan zunuban, ya ce mai to in ka samu iko kullum ka yi, in ba ka da ikon kullum ka yi, to duk sati ka yi, in ba ka da iko duk sati ka yi, duk wata ka yi, in ba ka da iko duk wata ka yi, duk shekara ka yi, in ba ka da iko duk shekara a rayuwarka dai ko da sau ɗaya ne ka yi. To wannan ita ce salatu tasbih. Kuma an ji aikin da take yi, saboda haka sai a ci gaba da yi inda mutum ya riƙe. Allah ya samu dace. Na'am. Ita raka'a ta biyu. Mutum ya dago in zai zama ta ne zai sallame baya zai zanna kenan. Kamar yadda ta farko an ce ai ka ci mana ba sai an zauna ba. To zai yi. Dagogo zai yi. Yawwa. Bai zauna ba, bai abu ba. Zai dawo ya zauna. Yawo biyun baki ɗaya, ya yi sujadun guda biyun duka. To ai zai zauna zaman tahiya. To in ya zauna zaman tafiya sai ya yi guda 10 tukunna, sannan ya yi tahiyar. To in ya so ya sallama ya raba tsakaninsu. In kuma bai sallama ba kawai ya tashi ya zarce ya haɗa su ya masu sallama ɗaya. Raka'a 4 sallama ɗaya. Ko kuma ya raka'a 2 sallama ɗaya, ya ƙara raka'a 2 sallama ɗaya. To duk wanda ya yi a wannan ya yi.
alaikum assalam. Haƙo na'am. Azumin shi na nan zai yi hikimar da zai yi jinin ya zube ba ya dinga haɗewa ba. Yawwa in sun koyar da kai ne in akwai wani magani da ake zai tsaya to in kuma zai ɗan ɗaga haka ne a ɗan toshe amma ba ya dinga haɗewa ba. In dai ba ya dinga haɗiye shi da yawa ba to azumin shi yana nan bai karya azumi ba. Kuma sannan shi haƙo yana da wata hususiya ko a wurin sallah in dai bai wuce ɗigo 1 2 3 ba ya ɗigo maka kai haka ka tarbe ka goge gashi ɗigo 1 2 a jikin rigarka in dai bai wuce nan ba to ka iya ci gaba da sallah da shi ka sa hannunka goge ya ga dai ai jinin ne kuma gashi a hannunka amma ka ci gaba da sallah haka nan to shi ya samu wannan to sai dai in yana ta zirara ne da yawa to wannan kuma dole to sannan kuma misali a ce masallacin ne nan to a nan baya akwai ruwa da komai in haɓan ya same shi sai yawo baya kada ya juya ma alƙibla baya ya yi baya ya zo ya ɗebi ruwa ya wanke jinin ya goggoge in ya koma dasawa zai kawai yadda ya same su kawai ya dasa inda ya samu raka'a ɗaya yanzu kuma ya ƙara samun wasu ya jona da waccan ba sakewa zai ba an fahimta ko to shi haƙo ya samu sauƙin wannan inda ya haƙo ne an samu sauƙi a iya yin haka da shi ya fito waje kaga dai ɗawainiya ce ya taho har ya fita masallaci amma kar ya juya ma alƙibla baya ya ɗebi ruwa ya sunkuya ya wanwanke in riga shi ma ya zuba ya ɗan sa ruwa ya ɗan ɗauraye ko da jan abin na nan to sai ya koma cikin masallacin in ya same suna sallar kawai jonawa zai da wancan da ya samu in ya samu wata sai ya jona yanzu in ya ƙara samun wata to ya samu raka'a 2 kenan ko 3 to in ya tashi sai ya ci ko sauran kawai ta yi to shi haƙo ya samu sauƙi a wayan masha Allah ya mana muwafaqa